Labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci tare da sake kasancewa da ku da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsa a yau. Shugaba Tinubu ya ce gwamnatin shi ba za ta biya 'yan bindiga ko sisun kwabo domin sako ɗaliban da aka sace a Kaduna ba. Jam'iyyun hamayya a Najeriya sun yi Allah wadai da dakatar da Sanata Abdul Lingi daga Majalisar Dattawa. A labarin ƙetare kuwa za a kai Falasɗinawa cibiyoyin jin ƙai kafin ƙaddamar da hari a Rafa. Sai kuma a fagen wasanni inda ƙungiyar PSG take son Rashford da Diaz domin maye gurbin Mbappe da zai koma Madrid. Tukanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu a yau Suleiman Hassan. Wani labari da ɗumi-ɗumin shi da muke samu na bayyana cewa an samu labarin mutuwar wata yarinya mai suna Fatima Abubakar da aka fi sani da Nana, mai shekaru 9 da haihuwa, wacce ake zargin an yi mata kisan gilla ne ta hanyar rataye ta bayan an yi mata fyaɗe a layin Isiyaku Gwamna da ke nan cikin garin Jos. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV inda za mu kawo muku cikakken wannan rahoto a cikin labaranmu na gaba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya umarci jami'an tsaro da kada su biya kuɗin fansar sakin kusan ɗalibai 300 da malaminsu da aka yi garkuwa da su makon da ya gabata daga wata makaranta a jihar Kaduna. Shugaba Tinubu ya kuma umarci hukumomin tsaro da su tabbatar an kubutar da dukkanin mutanen da aka sace ba tare da biyan 'yan bindigar kuɗin fansa ba. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana hakan ga manema labarai a ranar Laraba. Ministan ya ce shugaba Tinubu ya faɗa wa sojojin da ke laliban inda ɗaliban suke da su tabbatar ba a biya ko sisin kwabo a matsayin kuɗin fansa ba, inda tun farko 'yan uwan ɗaliban da ke tsaron suka ce 'yan bindigar sun buƙaci a biya su kuɗi mai yawa domin su saki yaran da suka sace daga makarantarsu a ƙauyen Kuriga. To a ɓangaren siyasa da shugabanci a Najeriya ko jam'iyyun hamayya a ƙasar nan sun yi Allah wadai da matakin da Majalisar Dattawa ta ɗauka na dakatar da Sanata Abdul Ahmed Lingi na tsawon watanni 3 bayan da ya yi wasu kalamai da ke nuna cewa an cusa wasu kuɗi masu yawan gaske da ba a san inda aka nufa da su ba a kasafin kuɗin Najeriya na bana. Jam'iyyun hamayyan suna ganin kamata ya yi a fara da gudanar da bincike kan batun cushen kuɗin domin tabbatar da gaskiya ne ko akasin haka, kafin daga bisani a ɗauki matakin dakatar da ɗan majalisar. Matakin dakatar da Sanata Abdul Ahmed Lingi na tsawon watanni 3 da Majalisar Dattawa ta ɗauka da yana ci gaba da shan suka, har ma ra'ayoyin wasu jam'iyyun hamayya ya zo ɗaya inda suka yi tir da lamarin. Jam'iyyarsa ta PDP ta bayyana matakin a matsayin wani yunkuri na hana gudanar da bincike da kuma yi wa 'yan Najeriya wasa da hankali kan batun da ya bankaɗo. Muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na ƙasa na jam'iyyar ta PDP ya ce jam'iyyarsu tana goyon bayan sanatan game da matakin da ya ɗauka na yayata badakalar da yake zargin an yin. Ita ma a nata ɓangaren jam'iyyar PRP tana ganin akwai lauje cikin naɗi game da matakin dakatar da ɗan majalisar dattawan, inda Abdullahi Ahmad Wakili, wani tsohon ɗan takarar kujerar sanata na jam'iyyar a jihar Kaduna, ya ce maimakon majalisar ta kafa kwamitin bincike domin gano gaskiyar lamarin, sai kawai aka dakatar da shi na watanni 3, yana mai cewa jam'iyyarsu ba ta yarda da hakan ba, kana a gudanar da bincike a kan lamarin. Ita ma jam'iyyar Labour Party ta nuna damuwarta kan matakin, inda kakakin jam'iyyar Dr. Yunusa Salisu Tanko
ya ce suna tare da bayanin da sanata Ningi ya yi, kuma suna kira da a yi bincike kan batun kasafin kuɗin da ya yi zargi a kai. Ministan birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike ya yi alkawarin inganta tsaro a birnin, inda ya amsa gayyatar majalisa. Sai dai Wike ya ce babu wani yanki a duniya da babu rashin tsaro, inda ya ƙara da cewa zai yi wahala a iya daƙile matsalar tsaro gaba ɗaya a ƙasar nan. Ministan ya bayyana haka ne a yayin hira da 'yan jarida a birnin Abuja jim kaɗan bayan ganawar sirri da ya yi da majalisar tarayya. Wannan na zuwa ne bayan majalisar tarayyar ta gayyaci Wike tare da kwamishinan 'yan sanda na birnin Abuja wato Bennett Igwe a birnin Abujan. Wike ya ce a yayin ganawar da suka yi ta kusan awanni 4 sun tattauna muhimman abubuwa masu amfani. Ya ce da kansu mambobin majalisar sun amince da cewa tabbas an samu ci gaba wurin inganta tsaro a birnin idan aka kwatanta da kwanakin baya da suka gabata. Ya ƙara da cewa cafke kasurguman 'yan bindiga da ake nema ruwa a jallo ya yi matuƙar tasiri wurin inganta tsaro a faɗin birnin tarayyar da kewaye. To a fannin lafiya kuwa a nan cikin gida jihar Plateau, cibiyar bunƙasa harkokin iyali wato Society for Family Health a turance ta bi sawun miliyoyin mata wajen gudanar da bikin ranar mata ta duniya na shekarar 2024. A lokacin da cibiyar take zagaye unguwannin ƙaramar hukumar Mangu ta nan jihar Plateau a ranar Laraba, cibiyar ta ja hankalin mata da su kasance masu kula da lafiyarsu ta hanyar ɗaukar duk wani mataki da zai kai su ga gaci. Cibiyar haɗin gwiwa da ma'aikatar kula da lafiya a matakin farko ta jihar Plateau da reshen ma'aikatar na ƙaramar hukumar Mangu ne suka gudanar da atisayen zagaye unguwannin domin a wayar da kan mata akan muhimmancin sabuwar allurar nan ta yi da kanka wato Depo-Provera contraceptive injection a turance. Wannan allura dai tana kunshe ne da wani sinadarin bayar da tazarar haihuwa har na tsawon watanni 3, inda mabukata za su iya yi wa kansu allurar a lokacin da suke bukata. Ana da yin allurar ce a cinya domin kaucewa ɗaukar ciki har na tsawon watanni 3 da wa'adinta zai ƙare. A lokacin da take hira da manema labarai, daraktar ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙaramar hukumar Mangun jihar Plateau Mrs. Martha Hassan ta bayyana cewa babu wani uzuri da mata za su bayar wajen kula da lafiyarsu, inda ta ƙara bayyana muhimmancin karɓar allurar domin inganta lafiyar iyali. Muna sa ba mata goyon baya so that su ma su kawo abin da suna da shi, duk abin da Allah ya sa a cikinsu da za su yi ma mutane amfani da shi. Muna ce a ba su goyon baya so da su samu opportunity su yi abin da ya kamata su yi. Abu biyu nake fa. Shi ma a nashi ɓangaren jami'in wayar da kan al'umma na ma'aikatar Mr. James Tampes ya jaddada yin kira ga mata da su inganta rayuwarsu da ta iyali ta hanyar amfani da allurar. Gaskiya shine kowa da ya samu kanshi a matsayi, because ko a gidanka kai sarki ne ko ba haka ba, a gidanki ke sarauniya ce, kuma akwai mata da suke tare da ke, ko kina da ofisinki ke ma sarauniya ce, ke ma ogani. A bada wannan zarafin, a bada wannan environment din da za a nuna wa mata cewa su ma za su iya, because by the time kika nuna mata cewa ita ma za ta iya, kina ba ta sense of belonging kenan, and you get the best out of her. Tun da farko a cikin jawabinta, jami'ar wayar da kan al'umma ta cibiyar Society for Family Health Joyce Asanato ta ce gabatar da rigakafin musamman a guraren da aka samu rikici zai taimaka wajen kintsuwa daga halin da aka shiga. Wakiliyar tashar Unity TV da rediyo Ummu Kursum Abubakar Ibrahim ta rawaito cewa wasu daga cikin matan da suka karbi allurar sun bayyana gamsuwarsu a kanta, inda suka kara da cewa zai taimaka musu wajen kula da lafiyar iyalinsu.
To daga batun kiwon lafiya a nan jihar Plateau da ke tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya a labarin ƙetare kuwa sojojin Isra'ila sun ce sun shirya kai Falasɗinawan da suka rasa mahallansu a Gaza zuwa abin da suka kira cibiyoyin jin kai a tsakiyar zirin gabanin ƙaddamar da ƙudurinsu na kai hari ta ƙasa. Sun ce za ta kwashe wato mutanen ne daga Rafa a kudancin Gaza zuwa tsibiran, sannan kuma za su ba su kayan jin kai da kuma muhalli na wucin gadi duk da wurin da ake shawarar kai su ya lalace sakamakon yawan hare-hare da ake kaiwa ta sama da ƙasa. Rafa dai ta cunkushe da fiye da Falasɗinawa miliyan 1 waɗanda hare-haren Isra'ila suka tilasta musu tserewa daga gidajensu a Gaza. Duk da gargaɗin da ƙasashen duniya suka yi, Isra'ila ta dage cewa kai hari ta ƙasa kan birnin ne hanya ɗaya tilo ta murƙushe ƙungiyar Hamas. Amurka ta ce dole ne Isra'ila ta nuna tana da wani tsari na kare farar hula kafin kai irin wannan hari a Rafa. To a fannin wasanni kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Paris Saint-Germain tana shirin taya Marcus Rashford kan kuɗi da ya kai fam miliyan 80. Ƙungiyar ta ce a shirye take ta riƙa biyan ɗan wasan gaban na Manchester United dalar Ingila da Ingila albashin kusan fam 500,000 a duk mako. Kazalika ƙungiyar ta PSG tana son ɗan wasan gaba na gefe na Liverpool kuma ɗan ƙasar Colombia Luis Diaz mai shekaru 27 domin maye gurbin Kylian Mbappe wadda ake sa ran zai tafi Real Madrid. A wani labarin makamancin wannan kuwa, shugaban kungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea Todd Boehly ya shirya tsab domin sayar da Romelu Lukaku wadda ke zaman aro a Roma. Kazalika shugaban ya shirya raba gari da mai tsaron ragar Spaniya Kepa Arrizabalaga wadda shi kuma yake zaman aro a Real Madrid. An rawaito cewa dukkansu su biyun zai sake su zuwa ga ƙungiyoyin gasar Saudiya a bazara domin samun fam miliyan 100 daga cinikin 'yan wasan. To wannan rahoto na wasanni shi ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity TV. To iyakacin abin da labaran ya kunsa kenan a madadin kowa da kowa, musamman abokan aiki injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku Awal Ibrahim GSM da Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir. Haruna Umar shine ta ce labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto muku a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri da fatan za mu kasance cikin masu samun ni'ima da gafarar Ubangiji da kuma dukkanin falala da ke cikin wannan wata na Ramadan. Labaran duniya, labaru da dumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity